gugu ba ku kai su ɗakin duhu ai ku da bauta har ƙarshen rayuwanku. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaro kaman bayani. Waya ka wannan kwararren raunata su ne. Wannan bayin sarki ne yanzu ma ɗakin duhu da mu kai su. Su kai. Tab ai an riga da an daina bauta yanzu haka ma muna murnar cika shekara 60 ne da samun yanci. Nice na ce mata wannan uban ciki tulaki kamar kabilun nan masu sai da garin kwaki da a yankari ne ta yi kyau da matar gwanki amma